Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa yake jarraba ba sai dai mumini. Don haka in dai ka ce ka yi imani da Allah to ka saurara, dole ne sai Allah ya jarrabe ka, ba don komai ba don ya ga imaninka. Ni da nake maganan nan M Hassan Fasihin Darakta daga nan 'yan guru a jihar Yobe, ina daga cikin wanda Allah ya jarraba da wannan ibtila'i na ruwa. Don haka na ce ba zan yi shiru ba domin yanayin yadda aikina yake, midiya nake. Don haka na ce bari in taimaka nima da abin da Allah ya hore nawa domin a san halin da mutanenmu suke ciki, a kawo musu ɗauki, kuma an samu nasarar hakan da izinin Allah. Domin kuwa kowa ya gani yanda mahukuntanmu suka zo tun daga kan mai girma sanata Ahmad Ibrahim Lawan da Rep Tijjani Zanna Zakariya da kuma gwamna da kansa Mai Mala Buni ya turo mana da difitinsa. Sannan daga ainihin Abuja mun samu baƙi kamar irin su ɗan gidan Tijjani Abba wanda yake fadar shugaban ƙasa. Mun samu baƙi kala daban-daban a sarakuna, musamman sarkin Macina ya zo ya gan mu. Akwai kwamishinoni da suka zo, musamman kwamishina Abba. Kai ga ba a nan abin ya tsaya ba, mun samu baƙi da dama wanda suka zo suka taimake mu da ƙungiyoyi. Don haka alhamdulillahi, sannan muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, ya zama an ci abubuwa da yawa daga inda yake. Abin da ya same ka na ibtila'i, idan ka dubi wani sai ka ga ashe naka da sauki. Wani ya rasa rayuwarsa ne, amma mu muna raye. Wani ƴaƴansa ya rasa, mu namu suna nan. Wani kuma komai nashi ya rasa, amma ya rasa lafiyarsa, amma mu muna da lafiya. Mai girma SSJ, sakataren gwamnati na jiha, wato ba Malam Wali, Allah ya kawo shi, shi ma ya taimaki mutane a lokacin da ya kamata. Ta hannun mai girma Honorable Chairman Merami da Hakimi Lawan Kawu da wakilin sarki Alhaji Grema. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan ibtila'i da ya faru. Daga naku M Hassan Fasihin Darakta a nan 'yan guru a jihar Yobe. Allah ya kiyaye gaba.